Sheikh muna godiya da ka bamu wannan dama mu tattauna da kai. To barka sannunku. Matsalolin tsaro sun sake taɓarɓarewa a Najeriya musamman a baya-bayan nan. Menene ra'ayinka dangane da abubuwa da ke faruwa a ƙasar? To gaskiya in mutum na jin labaru jifa-jifa zai ji tsammanin abubuwa suna lalacewa, amma ni inda nake ganin abubuwa ci gaba ke yi. Kamar ya ci gaba? Yawwa yanzu nan in ka taso daga Kaduna zuwa Abuja ko Abuja zuwa Kaduna za ka ga cewa hankali kwance. Da ko ba inda ake kama mutane ake satan su kamar hanyar Kaduna. Mutane da yamma sun gaya min sun fara noma a birnin Gwari, Bakori da wurare. Ashe kenan matsalar kamar mara lafiya ne, wannan bangare ya warke wancan kuma ya tashi, amma mai tashin shi ma in kina lura jifa-jifa ne ba wai gaba ɗaya ba ne. Saboda haka in an yi duba irin wannan za a ce har yanzu akwai matsala, amma mun ɗauki hanyar gyarawa. A 'yan kwanakin nan hankula sun tashi sosai a ƙasar nan saboda hare-haren da aka rika kaiwa a makarantu. Mun ga abin da ya faru a Kebbi, mun ga wanda ya faru a Neja. Duk da haka zaka ce ana samun sauki? To ai zai yiwu akwai magana da aka yi daga ƙasashen waje wanda kuma mu tuntuni muna zargi. Wayannan 'yan ta'adda da masu tsananin ra'ayin addini daga kayan aikinsu mun gane cewa daga waje ake taimaka musu. Suwa kenan? To mutanen waje dai masu ƙarfi, masu arziki, masu kuma iya kutsawa cikin al'amarin ƙasashe suke yi. Don haka kana ganin abubuwan da ke faruwa a yanzu akwai taimakon da suke samu da ƙasashen waje? Kwarai da gaske na makamai. Misali yanzu a mota Toyota Hiace ne ake kiranta, a ɗora mata bindigan kakkaɓo jiragen sama, a ce 'yan Boko Haram wannan bindigan nan kilomita ɗaya ma an halba za ta kai. To suna da shi amma sojojinmu ba su da. Ina ka iya shigo da mota cikin daji, ina ka shigo da 'yan bindigogin, saboda haka akwai masu taimaka musu. Sheikh ka kasance wanda a baya ka sha magana kan batun ai sulhu da 'yan bindigan nan. Wasu ma suna ganin kamar ka san wasunsu daga ciki tunda kana shiga daji. To ai kowa ya san su, hukuma ta san su, mutanen gari sun san su, yanzu kuma sun samu kansu bakinsu sukan fito intanet su nuna kansu su faɗi maganar su. Da ba su san wannan ba, amma yanzu su ma sun fara iya gane su yi magana su ce abubuwa. Saboda haka wai rashin sanin su ba wai ba a san su bane, an san su. To amma abin da ba a magana shine na ɗaya me sababin mutanen da muna zaune lafiya da su kawai suka juya mana, suka rikice mana, suka zama mana annoba cikin al'umma. Akwai dalili. To mu kullum irin mu neman dalili muke yi, domin ta hanyar dalili ne zaka samu magani, amma zaka iya ba mutum magani baka san dalilin da abin da ya shafe shi ba. Kafin mu je ka batun dalili, shin akwai su bayanai da ka samu ne babu mamaki daga wasansu? To ai mun zauna da su kuma da kyamara da 'yan jaridun Najeriya ma kuma har da na kudu mun je da su, ba ni kaɗai nake ba. Sun faɗi abin da suke faɗa, amma da Hausa suke yi. Sun faɗi duk korafinsu da kuma abin da suke so a musu, su ajiye makamansu. Shin an yi? A'a. Dalilan da suke bayarwa da ƙorafe-ƙorafensu girman ya kai a ce har ga ana kaiwa ga hare-hare, sace mutane, karɓan kuɗin fansa? Akwai mutane biyu sun yi abu baki mamaki. Kamar su ake? Makaci jahili, duk abin da suka yi ba mamaki. Yanzu kana ganin kamar sulhu shine zai kasance mafita kan halin da Najeriya take ciki? Ba wai sulhu ba, wato duniyar nan duk inda aka buga ko ina ne, har ƙasashe masu kuɗi masu makamai, ƙarshen dukkan rikici sai an dawo ɗin nan a yi sulhu. Shi ma wannan ɗin duk zagaye-zagayen da za a yi sai an dawo ɗin nan dai a yi sulhu. Akwai wasu ƙananan hukumomi in ka ɗauka kamar a Katsina wanda su suka rungumi su riƙa yin sulhu da waɗannan 'yan bindiga, su mutanen garin suke yi, amma duk da haka sai ka ga hare-haren ba wai sun ƙare ba ne, suna ma sauya wuri ne. Nan aka yi sulhu da su sai su koma can. Kamar mai ciwon malaria ne sha Panadol zai rage mai zazzaɓi amma bai warkar mishi. Sulhun da muke so a yi da su, hukuma ce za ta ɗauke su dukkan su gaba ɗaya ta ce ta zaunar da su. Ga shi abin da ƙorafan ku, ga abin da za mu muku, kuma ga hanyar da za mu ɗauke ku daga amfani da bindiga, da kuma hanyar da za mu shagalta su kamar yadda aka yi wa, ba mu ce wata bid'a ba, an yi wa 'yan Niger Delta haka mun gani har yanzu ana musu kuma sun ajiye makama.
ba wani abu da za ka yi bayani da zai iya cewa barna gaskiya ce, babu shi. Wato duk abin da suke barna ce, to amma waye mai hankalin da je ga musu su yi? Mu da muka kokarin shiga mu gaya musu wannan haramun ne, cin dukiyar mutane haramun ne, kama haramun ne, lokacin wancan gwamnatin bata ba mu goyon baya ba, da yanzu an gama da wannan babin. To ashe yanzu ya kamata a ba wannan yaƙi. Wallahi haƙin nan ba da zai kai kan mutane su ce wani ƙasa